auzu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine Sani Garba SK, aminin mu, abokin mu, kuma wanda ya bawa wannan masana'anta gudunmawa. Kuma hakikanin gaskiya muna mika godiyan mu ga 'yan masana'antar Kannywood wanda suka yi rawar gani wajen taimakawa ɗan uwansu. Wanda ake ta maganganu ana cewa wai 'yan masana'antar Kannywood ba sa taimakawa Sani Garba SK, ba haka bane ba. Hakikanin gaskiya irin su Abdul Ahmad Fashewa da sauransu suna nan da dama, irin su Aliza Gabon, su Sa'adunu, duk sun ba da gudunmawa kuma suna kan yi. Na haka maganganu da ake ta yawo da su ake cewa ko ba a taimaka masa ko ya mutu yana raye yana karɓar magani a asibitin Nasarawa. Kuma muna fatan yan uwa za a yi masa addu'a, Allah ya tashi kafaɗinsa, Allah ya sa wannan abu da ya same shi ya zama jarabawa ce, saboda kowane ɗan adam yana cikin jarabawa. In dai ba a kuma maka nisa ba kuma ba a hau jarabawa ba. Su za ka muna mika godiya ga masoya wanda suke jin rashin jin daɗi sakamakon halin da yake ciki. Muna fatan a yi masa addu'a, amma duk wata kulawa ta musamman alhamdulillah na masana'antar Kannywood sun taka rawar gani kuma suna bayarwa, musamman Abdul Ahmad mai Fashewa. Muna fatan yadda ya taimake shi da sauran waɗanda suka taimake shi su ma tun da ba su gama rayuwa ba, Allah ya sa in akwai wani ƙalubale a rayuwarsu Allah ya kawo ta hanya da Allah zai taimake su. Malam Sani, ko za ka ɗan yi magana? Ya dai Sa'adunu mai shadda sun sa Hadiza Gabon da dai sauransu ba suna tsana ta kama suna ba, kowanne ne ya yi rawar ganinsa kuma suna kan yi ma. Saboda haka ina godiya kuma Allah ya saka musu da alheri, Allah ya bar zumunci. Godiya nake yi. Godiya malam.